Mai gida zaki ya zo, aiki ya zo. Mai gida zaki ya zo, aiki ya zo. Mai gida zaki ya zo, aiki ya zo. Alhaji Idris Abuja Amar kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. Mai gida zaki ya zo, aiki ya zo. Alhaji Idris Abuja Amar kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. Sai na sa Allah a hadin samadin shi ne farko, al'amuran da muke sai su kyawu kuma su karko. Kun san Allah shi ke komai dukkan iko, zan wake na wani da miji zakin fama. Sai shaɗe ma zakin fama, na gaishe ka Alhaji Idris dan mai girma. Kun ga maza dutse ajiyar Allah sai ku garma. Mai gida zaki ya zo, Aiki ya zo. Alhaji Idris Abuja Amar kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. Na ji mutane kowa na maganar wannan goga, lalle in jama'a ne ya zarce sara. Alhaji Idris gaba ogana kai ne bango, baɗi ka kara zancen nan haka ne ya zamji ko. Alhaji Idris ga mai kyauta mai yin ungo, ai wani sirri ne aka tattara ga icen kalgo. mai gida zaki ya zo, Aiki ya zo. Alhaji Idris Abuja Amar kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. Yanzu Ahmad da ciyaman mun dace shi ne na ɗaya, mai kirki ne shi mai jama'a baya karya. Ai a faɗa a cika shi ne mulki shi ne matsaya, shi hali nasa amana ne kuma ga gaskiya. mai gida zaki ya zo, Aiki ya zo. Alhaji Idris Abuja Amar kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. Alhaji Idris namijin zaki ka girmi rago, wanda ya zaɓi rabar shi ya zo malam kyale ya shigo. ogana yanzu a makka ai kai ne jigo, to Allah baka ciyaman gwarzo sha nema. Mai gida zaki ya zo, Aiki ya zo. Alhaji Idris Abuja Amar kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. Alhaji Idris ne Allah ai kai ake yayi, mai kyauta ne kuma mai jama'a ko mai kayi. Lallai hali fa irin naka shi ake koyi, ai ciyaman Abuja Amar zaki mai gida zaki ya zo, Aiki ya zo. Alhaji Idris Abuja Amar kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. Mai taimako in za mu yi zaɓi mu kai ne farko, kwangira ai karfan jirgi ne kai tushen karko. Mai kushe duk mai adalci shi ne soko, mu a ciyaman ga zaɓi na mai gida zaki ya zo, Aiki ya zo. Alhaji Idris Abuja Amar kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. Mu fa muna nan APC inda zaɓe ya zo, ai kun san sai bajamin sashi ne ke tozo. Lallai in ga shinkafa ba na cin kanzo, Alhaji Idris a ciyaman mai kai gida zaki ya zo, Aiki ya zo. Alhaji Idris Abuja Amar kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. To jama'a na Abuja Amar ku taho ga mai kishi, dan shi aiki zai muna in ya zo baya fashi. Mai cuta ko mai ha'inci wannan kyale shi, Alhaji Idris mai Allah ne mai gida zaki ya zo, Aiki ya zo. Alhaji Idris Abuja Amar kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. Na ji ana magana
mana Idris Zaki zaɓin kowa, mai ilimi da halin kirki warzo kuma ga baiwa. Shi na talakawa ne domin ko baikin kowa, tociya ma Abuja masu kai ba ma kowa. mai gida zaki ya zo, Aiki ya zo, Alhaji Idris Abuja Amal kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. Alhaji Idris babban gamji kuma sha nema, ni ne yan walo mai waƙar zakin fama. To Allah baka ciyaman dan ko kai ake nema, Abuja Amal jawo bangayya. mai gida zaki ya zo, Aiki ya zo, Alhaji Idris Abuja Amal kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. Mai gida zaki ya zo, aiki ya zo, Alhaji Idris Abuja Amal kai ake nema, ciyaman bana kai ne zaɓin mu zakin fama. mai gida zaki ya zo, Aiki ya zo, Alhaji Idris Abuja Amal kai ake nema, ciyaman